rubutun sai da Abubakar da ya gani. Ya su rubutu sai da Abubakar da ganin su rubutu sai da Abubakar ya gane magana tabbas haka take. Suraka ibn Malik yana bada labari yace ina tare da mutanen kabilata sai ga wani yazo yana bada labari yace ya ga wasu mutane guda biyu akan abun hawa, ɗayan yana tafiya yana karatu bai san me yake faɗa ba. Anya mutanen nan ba su ne waɗanda Qurayshawa ke nema ba? Yace dan kar wani riga ne farat, nace baka da hankali, me zai kawo su nan area? Su da Madina za su yi dan hanyar Madina, ta nan za a bi in za a je Madina. Daga Makka ba can ne ake da shortcut ba? Yace lalle za ka kawo magana ta hankali ba ta rashin hankali ba. Daga nan aka canja fira, aka ci gaba da fira. Yace daga an dan dauki lokaci kada, yace sai nace da Allah dan bani uzuri. Yace sai na zara jikina. Ina zuwa gida nace ku yanga ta jawo min doki na. Ta jawo min doki na, nace a miƙo min mashi na. Aka miƙo min, a miƙo min takobi na rataya. Aka ban na rataya, yace na hau na fita da gudu. Nace in Allah da ni zan kama su in sami wannan ladar tarakuma 100 da aka saka. Yace ina gudu can ko sai na hange su. Nace ai ko an gama. Yace da na ɗebo da gudu sai da na kusa inda suke, sai kafafun doki na gaba sai suka nutse cikin yashi. Yace da aka wurgo ni na faɗo ƙasa sai da na mulmula sannan na sake tashi. Nace wai me ke faruwa ne ka? Yace akwai su kibau da nake da su waɗanda da su nake yin duba, na ɗauko su na ɗan watsa in ƙara dubawa in ga waya abin yake. Yace da na watsa sai na ga abin babu alheri a ciki. Nace kibau ƙarya kuke yi, sai na samu raƙuma 100 nan. Na sake mai da su, da ƙyar na samu doki na fito daga cikin yashi. Yace na sake hawa. Yace na ƙara zabura a guje, sai da na kusa da inda yake, sai da Abubakar har ya ganni. Dan sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, to fa ga masu biyar mu nan, wani ya gangaro da gudu. Yace karka damu, Allah zai tsare mu. Yana zuwa ya kusa sai kafafun suka sake nutsewa a ciki. Yace aka sake tuma ni da ƙasa, da ƙyar na tashi. Nace ya Allah ka shaida na fasa, yanzu zan je ne mu gaisa, in muka gaisa in san inda dare ya mu, harkar nan babu arziki a ciki, na haƙura. Yace wallahi da na hau dokin kawai sai doki ya kama tafiya ɗaran har inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Yace da muka je mu gaisa, nace ya Rasulullah ka ji abin da ya faru? Ya Rasulullah na tabbatar kai annabin Allah ne. Yace ya Rasulullah yanzu aikin ka zan yi, me kake so in yi? Annabi ya ce ka koma duk wanda ka gani yana neman mu ka kaɗe shi har ya biyo ta inda muke. Yace an gama, amma ya Rasulullah ni kuma yana neman kama abu guda ɗaya. Yace me kake so? Yace kamar wata kyauta da ba zan manta da ita ba. Manzo Allah sai dauki takarda sai ya ce masa to na baka kyautar, ka san sarkin Farisa Kisra? Yace ina jin labarin shi amma bai sai in je kusa da shi ba. Yace to akwai wani kambe na zinari da yake sakawa akan shi, kana da labarin wannan kamben? Yace kwarai ina da shi. Yace to wannan kamben na zinari da yake sawa kana baka kamben kyauta, shine kyautar da na maka. Yace ka bani kamben kan Kisra? Mutanen maka yan kauye sun koro ka Kisra da su ne super powers na duniya. Annabi yace kwarai na baka kuma za ka karba. Yace yaushe? Yace ban sani ba amma dai za a baka. Ya shiru. Yace ya Rasulullah zaka iya rubuta min? Yace kwarai, a bani a rubuce. Manzo Allah yace sai na baka rubuta mashi. Dama ba sa rabu da takarda irin tasu ta lokacin ta fata. Kawai sai ya dauko takarda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, laqad amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Suraqa ibn Malik an yulbasa taj Kisra wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Aka miƙa manzon Allah ya sigine shi aka bashi. Yace na nade kayana na taho. Yace wallahi na san abin zai faru dan wannan na yadda annabin Allah ne, ko kwanto bai, sai dai Allah ya bada tsawon kwana. Daga nan da ya zo da ya haɗu da mutane, ya ina za ku je? Suka ce ai an ce ana tsammanin Muhammadu da Abubakar sun yi ta nan, shine za mu je neman. Sai ce ba ku da hankali, kun fi ni san kuɗi ne? Yace su na je nema, duk area nan ba inda ban karaɗe ba ban haɗu da su ba. Sai a ce a to aikin banza, sai a juya.
daga nan babu wani kafirin da ya ƙara tsallaka wurin. Suraka ibn Malik ya tare su daga nan. Kun san abin da zai baku sha'awa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Suraka yana nan boye da takardar shi. Aka nada wa khalifa sai na Abubakar. Sai na Abubakar har ya gama khalifancin sa ya rasu, Suraka yana nan boye da takardar shi. Tana nan aji. An ce wannan fa yace ranar ta za ta zo. Aka nada wa khalifa sai aka nada sayyidina Umar. Bayan sayyidina Umar yana khalifa, a lokacin ne aka yaki Farisa. Sayyidina Umar ya shirya runduna mai karfi, shi da kansa yace zai jagoranci rundunar, shi da kansa. Sayyidina Ali dan Abi Talib zai ce a ai ba za ka tafi ka jagoranci runduna kuma ka bar gwamnatin musulunci yadda ta yi fadi ta yi karfi ake da rigingimu da matsaloli ka sa wakilci ba. Ka tsaya ka tsara gwamnatin ya fi muhimmanci, ka sa wakili. Wannan shawara ta sayyidina Ali sai sayyidina Umar ya karbe ta. Da ya karbe ta sai ga wa zai sa komanda, sai ga wanda ya kamata ya sa komanda shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine kalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan musuluntarsa da abubuwan da suka faru. Muka ce waye musuluntar da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana cikin dabaka ta biyu ta waɗanda suka musulunta. To sai aka tura shi, ya koje aka kara, kuma cikin ikon Allah Allah ya ba musulmai nasara. Aka wargaza gwamnatin Kisra, ya gudu. Aka kamo ƴaƴansa mata, aka ɗebo ganima. Cikin ganimar da aka ɗebo har da wannan kamben na zinari da duniyar Larabawa bata taɓa ganin wani abu mai tsada mai kyansa ba. Daga nan Sa'ad bin Abi Waqqas bayan an kammala yaƙi, aka tattaro ganima aka kawo wa sayyidina Umar yana khalifa. A ciki hadda me? Hadda wannan kambe na zinari. Labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba daya. Suraka ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaƙi Farisa, an kuma samo ganima hadda wannan taji Kisra, wannan kambe na Kisra hadda shi aka zo. Yana jin wannan yace to lokaci yayi. Ya dauko takardar shi ya hawo doki ya dando da gudu. Sai fada aka zo ya ce khalifa yake so ya gani. Khalifa ya ce kwarai, ba ya ce khalifa da kansa. Aka ce shikenan bismillah. Sai na Umar yana zaune a majalisa da manya-manyan sahabbai da suka saura, da sauran waɗanda aka halarci yakin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri. Yana zuwa sai ce na zo in karbi haƙƙina. Aka ce me haƙƙin ka? Yace taju Kisra, wannan kamben da Kisra. Sai aka tsaya ana kallon shi. Sai na Umar yace a baka taji Kisra? Waye baka? Yace annabi ya bani. Yace wani annabi? Yace annabi dai, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaushe baka? Yace daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina. A ina kuka haɗu? Yace an wuce gidan Ummu Ma'bad, anan muka haɗu da shi. Tun ranan ya baka? Yace tun ranan ya man kyautarsa. Aka ce kana da shaida? Yace wa yake magana shaida? A rubuce ba ne. Ina takardar take? Yace tana cikin aljihu, a ban izini in ciro ta. Aka ce an bashi dama ya ciro takarda. Yana cirowa mika wa sayyidina Umar. Wallahi sayyidina Umar yana bude takardar, kamin ya karanta ya bashi da kuka. Tun kamin ya karanta sayyidina Umar ya fashe da kuka. Kun san dalili? Ya san rubutun sayyidina Abubakar. Rubutun sayyidina Abubakar da ya gani. Ya san rubutun sayyidina Abubakar. Da ganin rubutun sayyidina Abubakar ya gane magana tabbas haka take. Sai na Umar ya karanta takarda a wannan lokaci, ya ce wallahi wannan takardar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a baka, ya ce ku ɗauko taji Kisra ku sawa Kisra aka, ku sawa Suraka ibn Malik aka.
aka je aka ɗauko aka ɗora mashi a kan shi, wanda ya ƙara tabbatar mana da annabi mun wallahi annabin Allah ne. Shugaba zai gabata mana